wa dai ke sallama yawa shushe na an gama gyaran takalmi ne mi he ni wallahi na gama wallahi yawa adalla adalla yawa adalla to ai to canji wala canji wallahi wallahi a dai duba canji yarinya yanzu na fito wallahi ka sani yanzu na fito wallahi to ya za a yi sai dai in ka bar mini canji to mana wallahi garin ne sai a hankali abu kana da tijo da kai kuma wallahi gashi kana sana'anka wallahi ka sani wannan ya ce kar mu zaman banza mu nemi sana'a wallahi shine na shigo ina yi wannan sana'a na samu mu ci abun shi adalla nagode yarinya adalla Allah mai iko shi akwai masu imani dai ka gani inda sana'anka zaka samu abun shi amma in ka tsaya kana iskan shi ba wanda zai baka abun nan adalla yauwa